girma jagora sanata Rabi Musa Kwankwaso kenan gashi nan yana fitowa yana daga muku ya ba Zizu! Hey, Zizu! Zizu! Hey, Danumu! Ah, Chama! Allah ya ba Chama! Kamar da kuke kallo masoya ne suke dandazo domin taron mai girma jagora sanata Rabi Musa Kwankwaso. Ya, sanin mai awar Zizu, ala Zizu. Bada sai. Chama. Har yanzu dai kamar da kuke kallo masoya ne hankali ana taba mutane hankali Balarabe, kai, haka zo dinga ya hankali. Abdullahi. Sallu Ahmad, sallu mu. Wayannan bari sai an kawo da su. Yara! Hey! Wait!
hanyar mu kenan ta zuwa gida yayin taro mai girma jagora sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kamar da kuke. Hankali hankali Jamilu hankali Jamilu Inuwa wato abun mamakin shine duba da yadda wannan zuwa nasa ya kai dare haka, amma dandazon al'umma ne na jihar Kano suka yi dandazo a bakin wannan babban filin sauka da tashi na jiragen sama na Malam Aminu Kano tun misalin karfe 4 na yamma. Wasu suka zo suka dandazo a gurin nan domin ganewa idansu da kuma taya mai girma jagora maraba da shigowa jihar Kano garinsa na haihuwa. Wato abin da zai baka mamaki, al'umma ne game yadda nake gaya maka tun wajen karfe 4 sun cika a wannan gurin. Babban abin da suke so kawai su ido biyu da jagora kuma su mai maraba da zuwa wannan gari na jihar Kano mai dumbin nasara. Kamar yadda kuke gani, mai girma jagora ya fito daga wannan babban filin sauka na tashi da jirage. Al'umma ne kuma suke bin sa, wasu a kafa, wasu a babura, wasu a cikin motocinsu domin su ga sun raka shi har gida. Suna ta maraba da zuwa, suna addu'o'i na musamman a gare shi, wasu kuma suna ta addu'a Allah ya ji maji daɗi, Allah ya masa rahama. Kamar yadda kuke kallo, garin Kano a daidai wannan lokaci ya tsaya cik ganin shigowar mai girma jagora. Mutane ne ga sunan ma wasu duk sun faka motocinsu sun zo domin suna kallon wannan ikon Allah. Kamar da kuke kallo, jagora ne gashi nan. Kamar da kuke kallo, gashi nan masoya sun tare sun ce sai ya fito. Gashi nan zai fito kamar yadda kuke gani domin ya gaisuwa. Gashi nan kamar yadda kuke kallo, mai girma jagora sanata Rabi'u Musa Kwankwaso gashi nan ya fito yana al'umma ne suke ta miƙo gaisuwa kamar yadda kuke gani, suna barka da zuwa, barka da sauka. Mai girma jagora ya shigo garinsa, ya kawo ziyara ta musamman domin gaisawa tare da al'ummarsa. Kamar da kuke kallo, titunan gaba ɗaya mutane da yawa wasu sun kashe motocinsu suna kallon ikon Allah, suna kallon mai girma jagora kamar yadda kuke kallo. Har yanzu dai muna kan hanya kamar da kuke gani, mai girma jagora ne ke gaisawa da masoyansa maza da mata, al'ummar jihar Kano kamar yadda kuke gani. Umar, abin Umar. Hey, wait. Na fara na. Amin.
da akan hanya ta zuwa gida da mai girma jagora sanata Rabi Musa Kwankwaso ya sauka a babban filin sauka da tashi na jiragen Malam Aminu Kano da ke jihar Kano. Mai girma jagora nan zai fito ya gaisa da masoya a daidai wannan guri kamar yadda kuke gani. Masoya ne sun tare hanya sun ce sai ya fito. Aha, ba mai girma jagora nan. Kamar da kuke kallo duk da akan hanya kenan dandazon masoya ne al'ummar jihar Kano maza da mata suka fito domin yau mai girma jagora sanata Rabi Musa Kwankwaso barka da zuwa wannan guri kamar yadda kuke gani. Je kamana. Okay, sorry, sir. Allah ya tsare, Allah ya tsare. kamar da kuke gani duk da kan hanyar mu ta zuwa gida ne a shirin yadda masoya suke ta miko gaisuwar su mai girma jagora sanata Rabi Musa Kwankwaso yayin saukarsa a wannan babban fili
na sauka da tashi da jiragen sama a Malam Aminu Kano da ke cikin birnin Kano. Zizu! Ali. Jamil, ai Jamil ba ka iya babur ba ko? Alhamdulillah. Shamsu! Hey Shamsu! Aliyu ya gaske. Gaskiya ne har yanzu dai muna kan hanya kamar da kuke kallo, al'umma ne maza da mata. Okay, suke ta miko gaisuwa ga mai girma jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kamar yadda kuke gani.
gida gida Gabi a mutumin nan Gabiya Oiga da gida, Baba Lalaba da hakuri. Ya zasu Barka da aiki. Can lami. Kekere.